Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa game da waɗanda suke da Paga card kuma ba su da screen verified za su iya amfani da wannan app gashi nan mai suna recharge.com sunan shi recharge.com. Mutum zai iya amfani da shi sai ya shiga in ya buɗe misali kamar yadda na buɗe kana yi buɗewa a farko haka zai nuna maka. To me za ka yi a matakin farko shine abu na farko inda za ka shiga wannan waje gashi nan da yake ƙasa da aka rubuta profile sai ka taɓa wajen bari mu taɓa mu ga. In ka hau profile idan already ka riga da ka buɗe account kawai za ka taɓa sign in with email gashi nan na farkon nan sign in with email shi za ka taɓa. Idan kuma baka taɓa buɗewa ba sai ka yi amfani da wannan na ƙasa create an account. To yanzu ni tunda na riga da na yi kawai bari in taɓa sign with email ɗin mu gani. A nan zai tambaye ni me email ɗina da password to gashi nan kawai sai in taɓa in ce sign in. Bari mu jira ya buɗe. To alhamdulillah account ɗina ya riga da ya hau. Menene mataki na farko bayan na ɗora account kawai sai in zo in taɓa wannan waje gashi nan gift card sai mutum ya taɓa gift card. In mutum ya taɓa gift card abu na gaba kuma gashi nan wannan search ɗin nan zai taɓa. Idan mutum ya taɓa search ɗin nan sai ya rubuta ask trophy gashi nan. In mutum ya taɓa ask trophy to zai yi amfani da wannan mai $10 ɗin da mutum shi zai yi amfani da shi. Wannan mai $10 ɗin. To kamar yadda yake sai in taɓa order. Idan na taɓa order daga nan sama idan mun lura daga nan sama ga wannan ɗan wurin nan ya nuna 1 yana nufin ask trophy guda ɗaya na $10 zan siya kenan. To tunda $20 ne akan Paga card ɗin sai in taɓa wannan wurin 1 ɗin. Sai in sa 2. Idan na saka 2 gashi nan daga nan in mun lura ya nuna charges service pay gashi nan na wanda za mu biya shine 6.93. In aka haɗa da $20 nan zai bada 26.93. To katin kuma $20 ne ya mutum zai yi. To abinda mutum zai yi shine sai ya ce continue check out ɗin. Idan mutum ya ce continue check out kar a manta Paga card ai visa ne to kawai sai mutum ya taɓa visa card. In mutum ya taɓa visa card daga nan gashi nan add promo code sai mutum ya taɓa wannan waje. In ya taɓa wannan waje sai ya rubuta app soma kamar haka. Idan mutum ya rubuta app soma sai ya ce add promo code. To wannan promo code ɗin gashi nan in mun lura wajen service pay ɗin na ai 6.98 ne. To gashi nan promo code abinda za su rage mana shine wannan 6.98 ɗin gashi nan. Ƙasan kuma ya bamu $20 daidai adadin na wannan katin sai kawai mutum ya ce finish order nan mutum ya ce complete payment. To wannan step shine na biyun ƙarshe inda zai kawo ka kawai a nan mutum zai rubuta card details nashi ne. Kana rubuta card details gashi nan da aka saka nambobi guda 17 zuwa 15 ɗin nan expiring date nan CVV nan sunan da yake kan card ɗinka kawai sai ka ce make payment. Kana ce make payment dai kai ka inda za ka sa OTP. In ka saka OTP za su tura maka shi wannan code ɗin a cikin email ɗinka. To ya mutum zai yi da wannan code ɗin? A cikin description namu za mu ajiye number waya ga wanda yake so zai siyar mana. In kai founding kuɗi naira 10,200 a cikin Paga account ɗinka mu kuma za mu siya naira 12,200. Mun baka riban 2,000 kenan cif insha Allah. Sannan kar a mance da Allah in yau mutum ya fara ziyartar wannan channel namu ya daure ya danna mana subscribe kana ya danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.